Hello, what's up everybody? Welcome to my YouTube channel. Kamar yadda kuke gani anan, mutanen wani karamin kauye ne da suka hado su kashe wata kara da ta shigo musu gari. Nan dai mutane ne, kowa ya fito da makamin sa ana ta dukan wannan kadan. So, ba mu san ya suka kaya ba ko an kashe kadan ko ya dai ba mu gane ba. Sai kuma nan kuma wani bature ne ya hau kankada, bari mu ga me zai faru. Har yanzu dai yana zanne a kankada, ga wata kadan ta bayan sa. Wai subhanallah, nana kafura. Kai. Shi ma dai da kiriya kubuta da kiriya sha. Kai. To nan kuma haka dai, nan ma kamar yadda kuke gani mutanen wani karamin kauye ne, su ma dai har wa yau kadan ne suka kamo, suna koya suke so su yi, sai Allah. Su ma dai da gani dai suna so su kashe kadan ne, kaga dai ga dubban jama'a sun biyo kadan kaman wani abu ne haka suka kamo to, amma dai kada ne. Sai kuma nan ma dai kadan ne yake kokarin kama na'urar drone. Kai, sai kada na da hadari, sai mu kiyaye. To, kada ya kama hannun dan uwansa, kada kuma ya murde, subhanallah. Kuma ya hade. Kai. Sai kuma nan, kada ne, kuna gani, kada na da hadari, mu kiyaye jama'a. Nan kuma wata saniya ne da ake kira buffalo. An fi samun su a irin yammacin Asia, kamar su India, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan da sauran yankunan. To, nagode da kallon wannan video da kuka yi, nagode sosai. Idan kai yau ne ka fara zuwa wannan channel, kar ka manta ka danna mana subscribe, ka like, ka share domin samun sababbin bidiyoyi. Nagode, kwana lafiya. Thank you for watching this video. Don't forget to hit that subscribe button, like, share for more videos. Thank you so much. Bye. Peace out.